ya za mu musa sarkin mu yayi haka ai dan ki ne ko za a sulhu ne jama'a na yi tattaki all the way from Kano to Kaduna na zo gidan Alpha Charles Borno saboda in yi sulhu Nura T-boy sanda ne maka gargadi wallahi an yi ina aikin haji kace sai ya daki min addu'a nace akan me kace ina son Alpha Charles Borno nace ni fa baki na duk abin da fa na roka fa ni ina kallon sa ne fa kaman oka Nura in ka san abin nan ba haka ba kar in yi wallahi an yi haka you make a fool out of me kace in yi wallahi and I did it gashi yanzu bi ta zaizai tun daga Kano ashe ban san za ka zo ba da ka dan shiga GLK wallahi dan sha AC wallahi jine kaman jawa kafa jine kaman jawa kafa wallahi ya kara haske ma ni yanzu na gyara soyayya na Nura Tiwa ka san my daughter Alfa yar kasuwa ce wannan ka yi biyayya ka ci arziki ka bar arziki a inda yake da CEO ne na kamfanin Marke Multimedia na mun fawa wai an baka CEO an bani CEO ma a da ba lokacin da ake soyayyen wasa yanzu da ake yanzu sauke na kujera a da dan Allah a maida ni ai yanzu an zo table din sulhu yawa sulhu a maida ni kan kujera ta in ci gaba da hayya amma duwa ban da barin zance ka san mu ba ma san namiji mai surutu Nura kin gani ni in dai a bangaren a zo a sai kayan Marke ni bana da sauki to ai mu ma da wannan aka san mu a social media sai ake ce mana yan iska ai ko to za su surutu idan ba ta business ba ai ba zan iya yin ta ba shine magana we are just looking for the money wai ne fa to if karwachi easy go do am na only why not do am Nura T-boy obey to me faru obey dole in yi ladabi zuwa ga iyali da sai dinga rike jaka zan rike jaka aiki na ne da mai to ai ni in namiji ne ba a duniya ba maza ma ba su da wayo ne ni daga na ga inda zan ji daɗi wallahi zama zan yi in yi ladabin yan shori tas ni da me ni ba jaka ban ma kin yi gashi ne yanzu wanke miki agogon wallahi it is very easy to zan yi ladabi shi sai ina son ka ba mijinta ce ba kanta ce ka daina zuba ba riga an baka ni ba malam ce ba na son surutu ba na son namiji mai surutu to shi ai shi yanzu a takeice kina so ki ce a matsayin ki na uwata kin yi me na ba wa Nura ke na gode mumsi you're welcome my son don't worry you don't have to thank me ka dinga kiran ka kullum kana gaishe ta fa kafin ka ji ta isa ta mun na isa dole in yi ladabi me mu kawai biyayya shi muke so ya zama ba ka yi biyayya ba za mu maka cekin out zan yi biyayya Allah ya maka albarka dana yawa mumsi ina godiya ubangiji Allah ya albarkace kana gode mumsi na gode mumsi ubangiji Allah ya albarkace wannan sana'ar shayin da kake yi a cikin da sai kwai ni sai yanzu indomi na kuke sayarwa ne naga indomi ya tsada ta yi tsada sai kin bara 1000 a rana ka yi biyayya kana wallahi baka isa ba kai biyayya ta kara maka jari a matsayin 100 ta ban zuwan ta nan kai biyayya wallahi kai da kake ma abun nan bari ya zami musa sarkin mu yayi haka ai dan ki ne wai a tun yanzu ba na kai na da gaskiya wannan Nura Tibo din nan ka tashi ka koma Nura Manfawa ne kayan itatuwa